Jalingo ke kawo muku labarai, labaran Nobel domin ku nishadantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida kashi na 32. Rumaisa ta ce, ƙwarai kuwa Naina, ni ma na fuskanci hakan. Sunanta Zara ne kamar dai ko? Zakiya ta ce, kai wallahi ina ga wannan Zaran ce. Kun san me yasa? Duk suka jijjiga kai, banda Zara da ke bin su da ido. Kun tuna lokacin da muka ga news na base in base a Bauchi State a falon Alhaji Baba? Kansu suka ƙara gyaɗa mata. To wallahi lokacin nan sai Alhaji Baba ya ce anya wannan ba jininsa ba ce? Amma ke Zara daga wani gari kika taho? Bauchi, ta ba su amsa a gajarce. Baki haɗe suka ce wallahi ke ce yarinyar nan. Ɗan hararsu ta yi, ta ce sannu manya. Dariya dukkansu suka yi. Naina ta ce kada ki damu Zara, kin ga mu ma a SS3 muke yanzu. Kin ga sai mu yi fefa tare kawai. Na san za ki iya ko? Don irin yadda kwanaki muka ga kina trending a media, da gani ke gifted ce. Ba wani nan fa. Da gaske wallahi. Zakiya ta faɗa. Haka suka yi ta hirarsu, nan Zara ta ba su labarin makarantarsu ta da yadda aka yi ta fara zuwa, yadda ta fara haskawa da kuma yadda ta bar makarantar. Sun matuƙar jinjina mata, kuma sun mata alƙawarin kasancewa kamar ƙawarta Badi'a a gare ta. Sosai suka ƙara jin ƙaunar junansu, duk da cewa cikin ransu kowa tsoro yake. Don za su iya cewa a iya sashen Hajjati ne suke samun wannan kusanci da kuma tattaunawa da juna. Hajiya babba ce zaune a falonta, cikin shiga ta alfarma, wacce ke ƙara bayyanar da ƙwarjininta a idon mutane. Sallamar Affan ne ta sa ta ɗago idanuwanta tana kallonsa. A gabanta ya zauna yana faɗin barka da safiya Hajiya. Barka, ta ba shi amsa a gajarce. An gama mitin ɗin kenan. Hajiya an gama. Shiru na ɗan wani lokaci ta ce masha Allah, akan me aka yi zaman ne? Fuska ɗauke da murmushi ya ce Hajiya, kin san wannan ƴar uwar su Alhaji babba wacce ta ɓatan nan? Anti Madina? Yawwa, kamar dai haka sunan yake. Me ya faru da ita to? Ta faɗa cike da son sanin abin da ke faruwa. Hajiya, ai ƴarta ce ta dawo, amma ita ɗin an ce ta ɓata ba a san inda take ba. Cikin halin ko in kula ta ce to Allah ya bayyana ta. Affan ya ce amin Hajiya. Kin san menene Hajiya? Kai ta jijjiga masa. Yarinyar kina ganinta sai kin ce Hajjati ce ta haife ta. Ba tare da ta ɗago ido ba, ta ce ayya, ina Nasirin ne? Dariya Affan ya yi kafin ya ce Hajiya, ai kafar Zara kafar Nasirin tana can fat ɗin Hajjati. Daga haka bata ƙara ce masa komai ba, hakan ya sa shi ma ya tashi ya nufi bedroom ɗinsa. Su uku ne zaune a katafaren falon, da alamu dai suna tattauna wani muhimmin zance ne. Mamma ce ta kalli Ammi da Mami, ta ce ni fa ina cikin matsanancin tashin hankali kwanan nan. Ido zare Mami ta ce lafiya Hajiya Sugura? To, lafiyar dai. Kin san har yanzu Aliyu baya ɗaga kirana. Hankalina ya gama tashi. Shi ma wannan yaron Khalil ba na samun nombarsa. Abu ƙarami Aliyu ya ɗauke shi babba? Gyara zama Mami ta yi ta ce kai, ni na rasa wani irin yaro ne wannan. Mutum sai shegen taurin zuciya? Gaskiya ina ga da sa hannu akan al'amuransa fa. Dole a duba al'amarin nan. Jim kaɗan Mamma ta ce gaskiya ina tunanin hakan. Amma ko yaya za a yi? Ai bai fi ƙarfi na ba. Ni na haife shi, zai dawo ya same ni ne. Gaba ɗaya kwanan nan da ciwon kai nake kwana. Ga BP na ma ya hau wallahi. Mami ce ta yi gyaran murya. Ta ce ai kuwa ni na fara zargin anya ba bakin Hajiya babba cikin wannan al'amari kuwa? Ni ma na fara zargin haka. Ban san yaushe Hajiya babba za ta bar kowa ya shana da ‘ya'yansa ba a gidan nan. Duk ta bi ta makalkale kowa kamar nata? Gaskiya dole mu yi kyakkyawan shiri akan wannan al'amari. Ammi ta ƙara a kai. Murmushi Mami ta yi ta ce ni na rasa wani irin boka take bi haka. Ki gafa, abokan zaman ma kamar tsoronta suke yi. Yo ba dole ba, Mamma ta faɗa. Ai dole su ji tsoronta, gadarar ta fa ita aka fara aura a gidan. Ke su ma Hajjati da Alhaji baban ba haka ta bar su ba. Duk irin yadda take tsula tsiyarta ba sa magana.
Allah dai ya yi mana tsari da ita. Ke ni fa na fara zargin anya ba ita ce da yaranta ke zagon ƙasa ga Abacha Automobiles ba? Mami ta faɗa fuska ɗaure, wanda ke nuna tsantsar takaicin abin da ke faruwa. Kwanaki an saci billions of naira daga asusun kamfani, sannan an saci motoci masu tsadar gaske da bikes. Gashi duk binciken da za a yi an kasa ganowa waye ya ɗauke su. Haka suka ci gaba da hirarsu, sai ga Nena ta shigo falon. Kamar za ta yi kuka ganin Mami da Ammi a fat ɗinsu, ta rasa me yake kawo su wurin Mamma koyaushe. Su zo suna zancen waccar masifaffiyar Hajiya babbar. Fuska ɗaure ta ƙarasa, ƙasa ta yi da murya alamar ba ta so, ta ce ina yininku. Baki washe Ammi ta amsa da lafiya ƙalau Naina, an dawo kenan. Baki taɓi Naina ta ce tana ƙoƙarin wucewa. Muryar Mami ce ta tsayarta, tana faɗin zo mana Naina, kamar wacce ake kora. Kamar za ta yi kuka ta juya tana faɗin gani. Murmushi Mami ta yi, ta ce an gama mitin ɗin ne? Kin gani har na manta ma da batun mitin ɗin. Ammi ta ƙara, kamar ba ta so ta ce an gama. Cike da ƙosawa da tambayar ta ce zan ɗan shiga toilet. Baki washe Ammi ta ce babu komai, shiga ki fito mana. Daga haka Nena ta nufi bedroom ɗinta, tana sakin ajiyar zuciya. Tunani sosai take akan rayuwar wannan family nasu. A haka za ka ga kamar cikin farin ciki da ƙaunar juna suke, amma a gaskiya babu duka biyun. A da ta ji ana ba da labari kalau ake zaune, amma tun wani lokaci da ya shuɗe, zaman lafiya ya ƙauracewa wannan family. Ga dai duniyar ta samu sai son barka, abu ɗaya suka rasa, shine zaman lafiya da kwanciyar hankali, don kuwa daga wannan sai wancan. Kullum cikin cases ake, yau wannan gobe wancan, an rasa gane ina gaskiya take. Saran ɓoyen da ake a gidan ya fara wuce misali, kowa na zargin kowa. Cikin matayen gidan ma babu wata jituwa mai kyau. Gidan Alhaji babba dai suna zaman su kalau, amma sauran gidajen kan ba a magana. Wasu kansu haɗe, musamman amaren haka iyayen gidajen ma. Idan muka koma ɓangaren yara kuma, alhamdulillah, yawancinsu kansu haɗe yake, sai dai wasun ba haka ba ne. Wasun sun tashi ne kuma an raine su da ƙiyayya da kishin juna, yayin da wasu kuma ke zaune cikin farin ciki da sauran. A ɓangaren su mama, tun shigar Naina bedroom nata suka ci gaba da hirarsu. Ammi ce ta ce to yanzu ke Hajiya Sugura, me ya hukuncin da kika yanke kan shi Aliyu? Gyara zamanta ta yi, ta ce ni me na san zan yanke ne? Gaba ɗaya kaina ya kulle. Na tura masa messages ma bana tunanin ya gani. Na ce masa ya yi haƙuri ya dawo gida, za a shawo kan matsalar amma ya ƙi. Ta yi da sa cikin raunin murya. Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba. Shi ma Aliyu me ya kai shi ga neman 'yar gida a cikin gida? Gashi yanzu ba a san ma wani hukunci Alhaji babba zai yanke ba. Ammi ta faɗa cike da kulawa. Abin da na gani kenan Hajiya Saudatu, sai dai wani hanzarin ba gudu ba. Tun da yanzu dai muna hasashen irin hukuncin da Alhaji babba zai yanke, ina laifin kawai mu haɗa aurensa da Kausar, idan ya so kin ga dole Alhaji babba ya dakatar da wannan hukunci. Mami ta faɗa tana son ƙara nuna wa Mamma muhimmancin wannan shawarar. Sai dai Ammiji take kamar ta ƙwale ta, don ta mata shigar sauri. Jim kaɗan Mamma ta yi, tana tunanin yadda abin zai kasance. Idan har ta yi wasa da wannan damar za a samu matsala, amma wani ɓangare na zuciyarta na nuna mata illar hakan, musamman in ta tuna da halin mazan nata, sai kuma wani ɓangare na zuciyarta ta ce mata cikin kuwaye ya haifi wani ne kam. Tabbas, dole yanzu ta nuna wa sadauki iyakarsa, babu yadda ya iya. Dole ya bi wannan sharaɗin nata, tun daga shikiri da muzuru dai, so ake kowa ya tsane shi a gidan. Kullum tana da burin sanin waye ke musu wannan zagon ƙasa. Har yau har yanzu ma, bata gamsu da cewar ya sadaukin zai aikata abin da aka tuhume shi a kai ba. Ganin shirun da Mamma ta yi ya sa Ammi jin daɗi, ganin dai alamar ƙorafin Mami bai karɓu ba. Ɓangaren Mami, ras gabanta ya buga. Fatanta dai Allah ya sa kar ta bayyana hakan gaban Hajiya Saudatu. Kin yi shiru Hajiya Sugura. Wata nauyayyar ajiyar zuciya Mamma ta sauke, tana faɗin gaskiya ne Hajiya Baraka. Ina ga shawarar ki ta yi, amma kuna tunanin kuwa sadauki zai amince da wannan haɗi? Cike da son ƙarfafa mata gwiwa Mami ta ce ƙwarai kuwa, ai dole sai ya amince Hajiya Sugura. Ke ce uwar ko shi? Ni ce mana. Mamma ta bata amsa. Idan kuwa ta tabbata hakan, ban ga abin tashin hankali ba, yanzu dai amincewarki kawai nake jira. Hararar gefen ido Ammi ta jefa wa Mami,
don ji take kamar ta shaƙo wuyanta ko za ta huta. To, masha Allah, jama'ar Mutajalingo, a daidai nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a ko da yaushe Mutajalingo.